wata sabuwa. A yau dai aka yi zaman kotu da Nasiru El-Rufa'i a kan zargin cin hanci da rashawa. A wani labarin kuma za ku ji 'yan soshiyal midiya sun amsa kiran ministan tsaro a kan cewa lallai za a ɗauki wasu mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta domin su shiga daji a yaƙi 'yan bindiga tare. Kamar dai yadda kuke gani a rubuce shi ne shari'ar zargin cin hanci da rashawa ta El-Rufa'i ta samu cikas bayan wasu waɗanda ake ƙara sun gaza halartar kotu. Ko da wani lokaci dama irin waɗannan abubuwan da dama suna tasowa a ƙasar nan tamu Najeriya, inda za ka ga mutum ya yi gwamna ko ya yi shugaban ƙasa ko ya yi minista ko kuma dai ya riƙe wani madafun iko a gwamnati. To amma duk lokacin da aka ce yanzu ita gwamnatin da ta baka wannan muƙami ta sauka, to lalle kai kuma sai ya zamanto baka jam'iyya mai mulki, to lalle za ka gamu da matsaloli masu tarin yawa, wanda a ƙarshe kai da kanka sai ka zo ka yi da na sani lalle baka karɓi wannan mulki ba. Domin dai Nasiru El-Rufa'i idan ba ku manta ba, lallai shi ne tsohon ministan Abuja sannan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna, wanda sai da ya shekaru 8 a kan mulki, wanda Nasiru El-Rufa'i da kansa ya fito ya nuna cewa tun yana kan mulki lallai shi bai ci kuɗin gwamnati ba. Sannan a wannan lokacin da yake mulki kowa ya ga irin rusau da ya ma mutane da dama, wanda ya rushe wa mutane gidaje, wasu gidajen aka ƙwace, wasu filaye ya ƙwace, inda duk ya yi iƙirarin cewar filin gwamnati ne, wanda a lokacin da yake mulki jama'a da dama suka fito suka dinga surutu cewa lallai irin waɗannan abubuwan da yake bai kamata a ce yana yin su ba a matsayin shi na gwamna. Waɗannan mutane da ya yi haka lallai ya zalunce su, amma sai ya fito ƙuru-ƙuru a lokacin ya izgili, ya nuna cewa lallai ranar gobe alƙiyama shi ya san me zai gaya ma Allah. Sai dai irin wannan izgili da ya yi da dama mutane suna ganin yana daga cikin dalilin da Allah ya nuna mai ƙarkensa kenan tun a duniya. Gashi yanzu ya shiga hannun mahukunta tun kafin watan azumin Ramadana yake tsare, yanzu gashi an shiga kusan wata 4 kenan, har yanzu babu wata takamaiman rana wadda za a bada belinsa. Kowa ya riga ya san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, matuƙar mutum yana da mulki to lallai ba a ja da shi. Idan kuma ka kuskura ka ce kai za ka ja da shi, to a ƙarshe kai za ka sha wahala ba shi ba. Domin Nasiru El-Rufa'i kuna gani saura kwana ɗaya ya sauka a mulki, amma Nasiru El-Rufa'i haka ya ƙirga gidajen 'yan shi'a kusan kimanin 100 aka je aka bi su aka rushe su. Kuma wannan abin da kowa ya san a lokacin ta'addanci ne, domin babu inda doka ta baka dama ka kama gidan wani haka kawai ka rushe mai ba tare da za ka yi wani abu a gurin ba, kuma ba tare da ka biya shi diya ba. To amma Nasiru El-Rufa'i a lokacin da yake mulki da ya samu wannan dama abin da yake nan, wanda kuma kamar yadda Hausawa suke cewa duk abin da ka aikata to wani fa abin ba wai sai ka mutu ka je ga Allah ne wannan sakamakon zai bibiye ka ba, a'a tun a nan duniya ne wannan sakamakon zai dinga bibiyan ka. To kuna gani yanzu gashi Nasiru El-Rufa'i wannan abin ne yanzu yake bibiyansa, wanda a lokacin da ya fito yana sukan wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu da kuma mai ba da shawara a ɓangaren tsaro Nuhu Ribado, a lokacin ya face ne in an kama shi an kai shi kotu yana da wasu hujjoji da zai gaya ma kotu, wanda shi fa ya mulki shekaru 8 ya san yadda mulki yake, amma kuma shi yanzu yake ƙoƙarin ya ce zai ja da mai mulki, wanda a zamaninsa hatta malaman addini irin su Sheikh Bello Yabo da suka fito suka ba shawara a lokacin da aka kulle jama'a aka hana su yi sallar Juma'a saboda corona. Kana ganin Nasiru El-Rufa'i sai da yasa aka kama Sheikh Bello Yabo, wanda a ƙarshe a gidan yari ya ƙaramar sallah da ƙyar ne 'yan ƙungiyar Izala suka shiga suka fita suka samu suka kashe wannan wutar rigima tsakanin shi da wancan malamin addini. Sannan wai shi kuma yanzu wasu sun hau mulki suna yin abin da suka ga dama, shi kuma ya zo yana ƙalubalanta su, yana nuna cewar wannan abin da suke ba daidai ne ba. To ga shi yanzu
an rike shi an je kotun kuma tunanin da yake yi shari'a saɓanin hankali ba shi ake yi a kotun ba, wanda kuna gani yanzu gashi a rubuce wanda ake ƙararsu tare sun ƙi halartar kotun saboda sun san idan suka kuskura suka zo wannan kotun su ma rike su za a yi, tunda kowa ya san cewar ba wai yanzu idan ana shari'a ana duba shin wane ne mai gaskiya ba, a'a ana duba wane ne yafi kuɗi, wane ne mai mulki ko kuma wane ne yake da hanya da gwamnati. Burantana irin wannan shari'a wadda ake yanta da shugaban ƙasa wanda shi kuma yanzu wannan ba gwamna bane ba mataimakin gwamna bane ba minista ne shi ba, yanzu a gwamnati shi ba kowa bane, ita gwamnati tana kallon sa a matsayin talaka ne wanda sai abin da aka ga dama aka yi da shi, wanda shi kanshi yanzu halin da ya shiga ciki da ya san cewar wa'incan kalamai da ya zo dinga faɗa a baya lallai haka za ta kasance da shi, ni ma na tabbatar ba zai zo ya faɗi irin wannan kalamai ba, wanda idan ba sa aka ci ba kamar yadda mutane suke hasashe Nasir El-Rufai tun da fa yanzu ya riga ya shiga hannun mahukunta to a ƙarkenta ba za su taɓa sakin sa ba, za su ci gaba da rike shi ne har sai bayan an yi zaɓe na shekara ta 2007, domin kun san Nasir El-Rufai yana daga cikin mutanen da suka tsaya wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu cewar lalle mulki zai koma kudancin Najeriya, to kuma kuna ganin baccin ya masa wancan halacci, amma kuma daga baya dan an samu saɓani shi Nasir El-Rufai yana son a bashi minista ne, to amma kuma sai 'yan majalisu masu tantancewa sai suka nuna cewa lalle Nasir El-Rufai bai cancanta a bashi minista ba, to maimakon ya yi haƙuri tunda ita dama haka rayuwa take, bai zamanto dole a ce duk abin da ka nema a rayuwa sai ka samu ba, wani abin za ka iya nema ka samu, wani abin ma baka nema ba sai ka ga ikon Allah kuma ka samu. To amma Nasir El-Rufai sai ya ƙi haƙuri ya dinga fito na fito da wa'innan mahukuntan, wanda kuma halin da ya shiga ciki lallai shi ya jawo kansa, tunda da ya shiru da bakinsa ba za su kama shi ba, duk da ya bar wannan jam'iyya mai mulki to ya fita daga jam'iyyar su, sannan kuma ya zo kowane lokaci yana musu surutan banza a kafafen sada zumunta, yau ya fito ya ce kaza gobe ya fito ya ce kaza, haka yake kalubalantar su. To yanzu gashi ya shiga hannu, duk wani tunani da yake ganin cewar shi in an je kotu wannan abin za a yi yanzu nan gashi nan ba haka aka yi ba, wanda kuma yanzu Allah ne kadai ya san wani lokaci za a sake shi. A wani labarin kuma za ku ga 'yan social media lalle sun amsa kiran Christopher Musa. Idan ba ku manta ba cikin satin nan Christopher Musa ya fito ya ce lalle yana son za a ɗauki 'yan social media wanda za su shiga daji domin su ga yadda sojojin Najeriya suke gwagwarmaya da 'yan ta'adda. To sai dai jama'a da dama sun amsa kira, wanda a halin yanzu an samu 'yan social media akalla wanda sun kai mutum 1000 wanda suka ce lalle su suna shirye da in dai har Christopher Musa ya shirya to suna shirye a goben nan a shiga daji a ji a tunkari wani 'yan ta'adda lalle a ga an kawo ƙarshen su. Kuma wa'innan abubuwa da mutanen 'yan social media suka yi lalle abubuwa ne wanda ya kamata, kuma haka ya kamata lalle ko don lokaci a ba gwamnati goyon baya, domin kuna ganin yadda kullum mu a arewacin Najeriya ake kama mu ake kashe mu haka kawai ba tare da wani laifin komai ba. To amma yanzu kamar yadda Christopher Musa ya yi wannan kira in har da gaske yake to lallai ga mutanen da yana gani mutane a kafafen sada zumunta kowa yana yin postin ɗin hotonsa da kayan soja a cikinsa, kaga ma'ana duka mutanenmu na arewa a shirye suke, wanda ni na tabbatar tunda su sojoji sun kasa kawo ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro, to mu talakawa idan aka bamu bindigar aka bamu kakin soja mu a bamu awa 24 ba Bello Turji ba har uban Bello Turji inda yana ta'addanci a Najeriya za mu kawo ƙarshensa. Wanda kuma yanzu za mu tsaya mu ji shin shi Christopher Musa me zai ce game da wannan magana, shin koko maganar da yake wasa yake faɗa shi ba gaskiya yake faɗa ba, amma mu mutanenmu na arewa lalle da gaskiya suke yi, domin irin cin mutuncin da ake mana a nuno mata yau ana musu fyaɗe a kama jama'a a kashe su haka kawai babu gaira babu dalili, to ni na tabbatar in dai har shugaban sojoji ya ba matasan izini cewa lallai su shiga dajin nan a yaƙi wani 'yan ta'adda, to in Allah ya so yarda za a bashi mamaki. Shi yana ganin cewa kamar idan ya faɗi irin wannan kalamai matasan mu na arewa za su tsorata ne kuma za su ɓoye ba za su ƙara fitowa su ƙara magana kan tsaro ba. Wannan yanzu dama ce ya ƙara ba mu kullum mu ƙara fitowa mu ƙara zaburar da sojoji, wanda in ba za su yi aikin ba mu muna ƙara kira ga cewa Christopher Musa mu a ba mu dama a ba mu bindigogin nan
mu gani, tunda dama su kansu 'yan ta'addan nan ba wani abu suke alfahari da shi ba, a'a bindiga ce ita kaɗai ce suka fi mu da ita har suke zuwa suke mana cin wannan mutuncin. Yau kuma idan an ce mu ma mun mallaki bindiga kamar yadda suka mallaki bindiga, mu mun san ba su isa ba, kuma babu wani abu da za su iya da mu, kuma mun riga mun fi karfin su na har abada. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wanta shata mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar karawa, ka share din bidiyon nan kai lafiya. Su zo su shiga aikin soja, kai a bar maganin ma aikin soja. A ɗaya inda ana ganin mutuwa mutum ya ga mutuwa, na rantsi ba da girman Allah dan arewa sai ya kashe mutuwa tana mutuwa. Mai girma ministan tsaro, ka manta su waye arewa ne, ka manta ciwon wannan abin da yake faruwa ciwon tura ta kai bango. Na rantsi da girman Allah idan mutum miliyan 1 kake so a yanzu haka, su zo su shiga aikin soja, kai a bar maganin ma aikin soja. A ɗaya su kawai a ce su shiga jeji, gwamnati ta yadda Allah mu je a kawo mai ta'addan da billahi lazi miliyan 1 mutum miliyan da kake nema cikin minti 10 minti 20 wallahi sai a amsa kira. Ai mai girma ministan tsaro wannan kamata ku ce kawai a zo ne kawai, ba magana wai a ba. Sojoji suna kokari iya wasu, ba mu ce sojoji ba sa yi ba, amma me matsalar ne daga wurin manyan ne, su sojojin a ba su dama su aikin nan, a ba su dama su aikin. Mu dan girman Allah tunda mu dai ga mu muna nan da ba mu da amfani, ba mu da aikin yi a kasar, kawai a ibe mu dan Allah da sojojin a ce mu shiga cikin jejin nan. Da ran sai da girman Allah mun sadaukar da kanmu, mun sadaukar da rayuwar mu wallahi domin gobe mu ta yi kyau. Ai daga jiya zuwa yau ka fahimci cewa dan arewa ba abin da ba zai iya ba domin a samar da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ba ma maganar matasa ba, hatta da tawa waɗanda suke kishin kasar, suke kishin ganin a zauna lafiya a arewacin Najeriya. Kaga inda suka dinga fitowa suka cewa sun yadda sun bada kansu da rayuwarsu a ɗiba a shiga jejin. Haba jama'a, na rantsi da girman Allah kamar yadda na faɗa, a yanzu a yanda mu mutanen arewa zuciyar mu take gaba idan mutuwa ta sauko, na rantsi Allah sai mun kure mata mun kama ta mun kashe tana mutuwa. Ba maganar wani gara. Haba da Allah jama'a, Allah ya sa mu dace. Amma minista ka fahimci cewa yan arewa muna daidai da kowane tsinan ne in aka ba mu dama, wallahi sai mun shiga kuma sai mun yi. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya sa mu dace. Jama'a kun ji cikakken bayani daga bakin wannan matashin ɗan kishin ƙasa, kuma har ga Allah wannan bawan Allah kamar yadda ya nuna da gaske yake, kuma ni kaina ina daga cikin matasa wanda za su yadda da wannan shiga aikin soja in har Christopher Musa ya riga ya shirya, domin da mu kwanta a gida wani 'yan ta'adda har gida su zo su same mu su kashe mu, to kwanda a ce mun fita daji ne muka same su su kashe mu a can, domin yadda suke da rai ɗaya mu ma haka ran mu ƙwaya ɗaya ne, yadda suka yadda sun yadda su zo su kashe mu su rayu da su da iyalansu, to mu ma haka mun yadda mu je mu kashe su mu ma mu rayu da iyalanmu. Domin a wannan ƙasar tamu Najeriya in ka ce kai kana jin tsoro ka je ka tunkari ɗan ta'adda dan kar ka mutu, to kana kwance a gidanka a banza zai zo ya kama ka ya kashe ka, ya ɗebi iyalanka ya tafi da su daji, sannan kuma a ɗauki kuɗin fansa a bayar. Tun daga babbar aya nan mun gani akan wannan matar soja da kuma shi kanshi sojan, tunda kuna ganin yau ɗin da aka ceto wannan baiwar Allah, kuma wajen ceto ta sai da aka yi musayar wuta tsakanin jami'an tsaron sojoji da kuma su wancan 'yan ta'adda. Kuma lokacin da suka ga cewar sojoji sun shiga inda suke, sun ga cewar yanzu wuri ya riga ya ƙure musu, a ƙarshe suka harbi wannan mata wanda a yanzu haka tana nan asibiti a kwance, ana ci gaba da kula da lafiyarta. Tunda dama haka suke, duk lokacin da suka ji cewar jami'an tsaro sun kawo musu samame ana ƙoƙarin kama su, to waɗanda suka kama sai su yi ƙoƙarin su kashe su, abin da suke yi kenan. Wani lokaci kuma sai su yi ƙoƙari su gudu su bar wannan gurin ba tare ma da sun yi harbi ba, tunda dama ai zalunci ne yasa suka kama su suka tsire su, ba laifi ne aka yi musu ba. To wani lokaci kuma suna tunanin cewa idan sun gudun nan a'a kila jami'an tsaro ba za su ga waɗannan mutane ba, za su iya dawowa su same su yadda suka ɗaure su. To amma kuma ikon Allah sai ka ga duk da haka in an je an kori 'yan ta'addan sai ka ga wanda suka kama an ceto su lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai like, muna godiya sosai.